wai shi juyin mulki laihi ne ko ba laihi ba ne, sai a tambayi 'yan kurdeta kuma a tambayi wanda suka yi juyin mulki laihi ne a ƙasanmu ko ba laihi ba ne ba. Bazum juyin mulki aka mai iya shekara 2.5 da ya fara shugabancin ƙasar nan, aka mai juyin mulki da ƙarhi da yaji da makamai. Mu ne a matsayinmu na lauyoyin shugaban ƙasa Bazum muka ɗaga ƙara gaban wannan rukuni na Majalisar Ɗinkin Duniya. Rukuni ne na dindindin wanda aikin shi ya duba ya gani wanda ake tsare da su, iske ana tsare da su bisa kan ƙa'ida, bisa kan doka, ko kuma ana tsare da su a kan makirci da dai wani kingin ba ƙa'ida. To shi ya sa muka ɗaga ƙara, kuma kan mu je ma ɗaga ƙaran wannan wadda jiya aka hudo bayanin da lalle wannan riƙiya da aka ma President Bazum da shi da matar shi ba a yi shi ba a bisa kan ƙa'ida, kuma suka tambaya da a sake shi. In kuna tuni nan da shekara guda da 'yan watanni, kotun sai da yawo ta haɗi wannan lamari na cewa da riƙiya da aka ma Bazum an riƙe shi ba a kan ƙa'ida ba, kuma ta ba da umarnin da a sake shi. Ito biyayya da dokoki na duniya da biyayya da decision kin kotun duniya da suke badawa, su wa'annan hukunci, wa'annan kotuna ba su da abin da za su tilasta magabata su yi aiki da shi. Shi wannan na sai da yawo yau shekara nawa da aka yi, amma an yi watsi da shi, an yi banza da shi. To shi ma wannan yanzu muna tsammani tunda abin ya kai na duniya gaba ɗaya, tana yiwuwa su magabata su duba su gani, su san dai ba mu kaɗai ba ne a Nijar a cikin duniya. A cikin duniya akwai ƙasa 180 da wani abu, kuma ita wannan ƙungiya ta ƙumshi duka ƙasashen duniya. Tunda ta hudo wannan tasiri, ya kamata su yi adalci, su duba su gani, su sake shi da shi da matar shi, tunda dai ba a bisa ƙa'ida ba ake rike da su. Ito in dai kuna tuni kan a zarge shi da wani laihi, Bazum juyin mulki aka mai. Kuna tuni Bazum an zaɓe shi shugaban ƙasa a ƙasar nan, shi iya shekara 2.5 da ya fara shugabancin ƙasar nan, aka mai juyin mulki da ƙarhi da yaji da makamai, kuma ake rike da shi da matar shi har da ɗan shi. Yanzu an saki ɗan shi da shi da matar shi suna rike. In kuna tuna kuma akwai wannan koti ta ƙasa da ake ce ma kurdeta, yau da kusan wata 8 ta ba da umarnin cewa an hudda mai rigar kariya don a zarge shi da cin amanar ƙasa. To amma a yau da muke zancen wannan, ba wata kotu da ta tuhume shi daga laihin da zai zo a zarge shi ya zo ya kare kanshi a gaban koti. To shi ne ita wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɗaga rigar kariya ba ita ba ce tuhuma. Ɗaga rigar kariya kuma a yi shi da kanshi ta kotun keskin nata ya ce ana iya zargin shi da laihi kaza da kaza. To wannan zargi ya tsaya a zargi, amma har yanzu ba a tuhume shi ba
da shi don ya zo da shi da lauyoyin shi ya kare kanshi bisa kan wannan. Zargi ai bai huce ba wanda na cin amanar ƙasa. Ga wani abu ne mai ban mamaki, menene cin amanar ƙasa? Ya yi magana da horon shi da Etats-Unis a zo a kama a maida shi iko. Ko da yake a bincike na yanzu babu tabbas kin wannan abun da ake zargin shi, babu tabbas, babu hujja a bisa kan haka. To amma ana mancewa da wai shi juyin mulki laihi ne ko ba laihi ba ne, sai a tambayi 'yan kurdeta kuma a tambayi wanda suka yi juyin mulki laihi ne a ƙasanmu ko ba laihi ba ne ba. Ba mai ganin shi tun ba ma wai a gan shi ba ko ka ji labarin shi ta waya. Tun watan Oktoba ta 2023 mu a matsayinmu na lauyoyin shi ba mu da labarin shi. Hana rantsuwa sau ɗaya lokacin da aka shurare shi, na je na kare shi an shurare shi, to tun shi bani da labarin shi. Balle kuma su kingin abokan aiki na wanda ba a ƙasa ba masu ke. Kuma muna da tabbaskin cewa ko 'yan uwa ko amunnan zama ko abokan shi na jam'iyyoyi wanda ake siyasa da su, balle mu kanmu lauya, babu wanda yake da labarin Bazum da matar shi, balle a san ma menene matsayin da suke ciki. Abu ɗaya muka sani, kowane sati akwai likita mai zuwa ya halarce su, ya duba lahiyarsu, ya kai musu abinci. Ba mu da izinin mu yi magana da shi tunda ba mu aikinmu a matsayinmu na lauyoyi ba shi ba ne ba. Mu da yanzu an gurfanar da shi gaban koti, to muna da lauyoyi da alƙalai na ƙasa wanda suke zargin shi, su muna iya magana da su. Amma yanzu ba mu iya magana da magabata tunda ba alƙalai ba ne, ba mu iya magana da likita mai zuwa ganin lahiyar jikin shi. To wannan kuma ai sai dai kuma alƙalan da suka cire mai riga kare a cikin gaugawa. Kun ga dai duka yadda aka yi wannan shari'a ta kurdeta, yanzu su kaɗai suke iya ba ku hujja ya aka yi sun cire mai riga kariya kuma har yanzu ba a tungume shi ba. Zargi daban ne, kuma gurfanarwa a ma mutum shari'a shi ne. Duk wanda aka ce ana zargi ana gurfanar da shi gaban kotu a mai shari'a. An zarge shi amma ba a gurfanar da shi ba gaban kotu. Ai haka suka ce a gaban shi wannan kungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ai kotun koli ta Nijar ta cire mai rigar kariya, don kenan iya da laihi ya yi magana da ƙasashe na ƙetare da a zo a maida shi bisa kan iko, a maida shi bisa kan mulki. Duka wannan ita wannan jam'iyya ta yi watsi da shi, ta ce wannan duka ba a kan ƙa'ida ba suke. Tunda yau wata 18 ake rike da shi, kuma ba a gurfanar da shi ba a ce gaban koti ga abin da ake tuhumar shi da shi. Muna tsammanin magabatanmu su yi aiki da abin da wannan rukuni na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙa'idar, ya tsaida na a sake shi da matar shi.
tunda yau in kuka duba a Mali akwai tsohon president wanda ake rike da shi kan ya Allah ya mai cikawa an sake shi. A Guinea haka nan, a Burkina haka nan, a Niger ne kadai ake garkuwa da president Bazoum da shi da matashi. To mu abinda muke nema a sake su, tunda an tabbatar yau duniya duka ta tabbatar da ana tsare da su ba a bisa kan ka'ida ba. Ba wani abin da zai iya aiwatarwa in dai ba za a yi bi su sau da ƙafa a gani in sun yi aiki da abin da wannan hukunci ya tauzata. In bai kai ba za a kai majalisar ɗinkin duniya wanda ake ce ma conseil de sécurité, su kuma suna iya bincikawa su gani in akwai wani tsari da za su yi, in akwai wani abu da za su ɗauka a lokacin nan su za su ɗauke shi. Inda akwai ƙwarin gwiwa da duka wannan aikin ba a yi shi ba. Don ba mu da ƙwarin gwiwan mu sa a yi aiki da doka ko da takardun shari'a, mu ba mu da su, kuma sai da yawo bata da shi, kuma ita majalisar ɗinkin duniya bata da ita. Kenan su kaɗai suka san in suna iya aiki da shi ko ba su iya aiki da shi. Amma mu a matsayinmu na lauya masu kare Bazoum, mun ɗaga duk inda muke iya kai ƙara na kwatantawa ana turke da shi ba a kan ƙa'ida ba. Abin da muka yi kenan. Yanzu in sun yi aiki da su da abin da duka wa'annan jam'iyyoyi, wannan kototi da wannan rukuni na majalisar ɗinkin duniya in sun aiki da shi, to in ba su yi aiki da shi wa duniya tana nan, kuma ai ba yau bane, duniya da yau da gobe ne. DCL Hausa.